Jama'a barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ina gabatar muku da sabon shirin mu mai suna Madubin Ilimi. Madubin Ilimi shiri ne kayatacce kuma mai ilmantarwa. Za ku iya kallon wannan shirin a YouTube channel din mu mai suna Madubin Ilimi ko kuma ZPP TV. Kar ku manta ku subscribing, ku liking, ku sharing. Za ku iya danna alamar ƙararrawa da zarar mun dora sababbin ayyukanmu ku samu sanarwa. Madubin Ilimi TV.